a'a ni ba zan taɓa wani hanyar wai in nemo wasu wadda take mai kuɗi a'a sai dai in ita ta zo a neman wata wani amma ni ba zan sa hannu a ciki wai kai aji an maka ba so bane ba ka je da kuɗin ka ji cewa za ka iya kashewa kuɗin da za ka kashe ka auri karamar ka je ka kashe ka auri babbar da ita a yanzu da akwai wanda in na kira shi da kuɗinsa da komai kuma matashi ne saurayi irina ko na ba shekara ɗaya ko kuma shekarun mu ɗaya forex trader ne yace wallahi tallahi ka ko mana wani abu muhimmi mu traders mu mace da ya kamata irin inda ya kamata mu je dan Allah ka nemo min irin mata kana duk lokacin da ta samu ko kawata ko wani abu irin ta da Allah ka kira ni zan zo office faka wato hada faka faka zai zo haka yace min faka zan bi umarninsa a matsayin sa na mijina bi iznillahi ta'ala ina roƙon Allah ubangiji ya ƙara min wannan ƙwarin gwiwa na yi masa biyayya. Masha Allah. Allah ya kore dukkanin wani shaidan. Amin da ya Rasulullahi. To na san ai kana dan son ka sha ruwa tun da